na subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu ringa sanar da ku da zarar mun aza sabon shirin. Mun gode. Wai ku an hana mai an killace mu ba wani taimako kuma da yazo ana ta wani damun mu da wani corona virus. Alhaji kana ina ne nike ga ma cewa Yaushe da yansa da gayan nan ya zo ɗakin nan ɗauka jikata zai ya zo ɗauka jikata gayu sorry wala gidan wanka ɗaka ne gidan wanka ɗaka ne ko ba ka jin yazo me haka ba ka jin abin da gidan rediyo da gidan talabijin ake ta faɗa idan mutum zai atishawa ya sa dantsa hannun shi tuntun hannun shi ya kare hancin sai ka wanke hannun ka tarzar kilomita biyu yake bada. daga ina ma kake gidan wanka labarin da ake yi wa a gari corona ta yawa ba ba ka iya wanke hannunka ka je gidan wanka ka shigo mu gidan wanka ba su yin wanka cikin ɗaki ba sai da aka ce mutum ya tsaya cikin kullum kawai sai yanzu zuwa bai yau ba ba yau ba mai